kar ka yadda ka saba da zage-zage da ashare-ashare. Matsalar shine lokacin mutuwa. Ita lokacin mutuwa ba ta wuce minti biyu. Minti biyu an gama. To in ba a yi wasa ba, shirin shi ya fi zuwa farka da shi zaka cika. Ku lura da kyau, mutum yana mutuwa ne da maganganun da ya saba da su. Maganganun da ka saba da su a bakinka, in haɗarin mutuwa ya zo maka, da mala'ikan mutuwa ya bayyana su suke faɗo maka. Kuma yanzu ko haɗari ne za a yi, za ka ga wani ashir yake yi a madadin Allah, wani kiran shehu yake a madadin Allah. Mun taɓa dawowa daga umara wata rana, jirgi ya samu matsala a sama. Wallahi mun sha mamaki. Babban abin da na gode wa Allah, da Allah bai kaddara mun mutu a wannan lokacin ba, saboda shirkar da mutane suke yi. Wasu suna kiran shehu ne, wasu suna ashar. Jirgi yana wata gari a sama. To irin wannan yana faruwa a rayuwar ɗan adam. Kai wa kanka tanadi, ka saba da alkhairi, domin baka san hadarin da zai zo maka a ƙarshen rayuwarka ba. Shi yasa manzo Allah yake, man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Duk wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illa Allah zai shiga aljanna. To ina kuma ga wanda ashar ne ƙarshen maganarsa? Wanda zai zo mutuwa ya ce saboda da haka ya rayu. Magabata suka ce, ya mutu almar'u ala ma asha alaihi wa yub'athu almar'u ala ma mata alaihi. Shi mutum yana mutuwa ne da abin da ya rayu, kuma da abin da ya mutu kuma da shi za a tashe shi. Wani zaka ga an tashe shi a ranar lahira yana ɗure-ɗuren ashar, saboda da su ya cika ya mutu. Wani zai tashi yana talbiya. Manzo Allah ya ce wani yana labbaika Allahumma zai tashi a tashin alkiyama, saboda yana tsaka da aiki ya mutu. Kalmomin talbiya suna maimaituwa a bakinsa. To mu kula da wannan, yana da matukar muhimmanci. Kuma mu kula da wannan dangane da tarbiyyar ƴaƴayenmu. Mu karanta musu abubuwa na sharri, mu yawaita musu abubuwa na alkhairi, domin alheri ya riga ya shiga zuciyarsu kuma ya shiga bakinsu.